zo a gani na tabbata ba kumance ba. Ba za mu yarda da canje ba. Mun tabbata ai muna da wakili kula da mu bai daina ba. Sani Yakubu shi zai maimaita. Dan ya rike mu amana alkawali da mu bai karya ba. 27 Sani shi zai maimaita. Dan ya gwada muna namu yake augi argungu wakili na. Argungu yan augi mun yarda ba za mu yarda da canje ba. Mu mun aminta wakilci Sani na Sani Loga ya maimaita. Sani Yakubu zabin mu dai sai jami'ar mu. Sani Loga sadauki ne yau dole in rera baitinka. Ba za mu yarda da canje ba. Mai hakuri da amana Sani gurin mu bai yo shiri ba. Sani Yakubu shi zai maimaita. Sani Loga na Sani yargiwa halinka ne ban rena ba. 27 Sani shi zai maimaita. Sani Loga na Sani Yakubu na taho ka gwadon kauna.